Wato ainihin ku suburbuda mana subscribe sannan ku danna wannan wato ainihin ƙararrawa ta yadda za ku samu sanarwa ta musamman a duk lokacin da muka wato ainihin ɗora sabuwar ɗauka a wannan tashar YouTube ta Algaita Dub Studio TV. Wai kenan. Kai Rangila. Kai ne ka je ka kai tsurkuna ko? To yau sai na gwada maka ni waye. Wayo na gudu ne ko na suma. Na gudawa ne ko na beshe ni wallahi ba na kasa mai cewa wayo Allah. Na yi ga uku. Bai sabar mana na kalla. Wato ainihin ku suburbuda mana subscribe sannan ku danna wannan wato ainihin ƙararrawa ta yadda za ku samu sanarwa ta musamman a duk lokacin da muka wato ainihin ɗora sabuwar ɗauka a wannan tashar YouTube ta Algaita Dub Studio TV. Wai kenan.